Jama'a barkanku da kasancewa duniyar mamaki. Abin mamaki baya karewa. Har yau tambayar da ita ce, me ke damun mutanen Arewa ne? Saboda an yi ma 'yan kudu fyaɗe, shi ne kuke ta faman ɗaukai baya? Ko kun manta da labarin yaranmu da ake sacewa a Kano? Muna ji muna gani, Inusa ya tafi prison, duk mun yi shiru da bakinmu. Kwanan nan aka sako Sheikh Pantami a Gaba, saboda kawai wata 'yar kudancin ƙasar nan ta zarge shi da wariya. Cikin kwanan nan aka sako ministan bada lafiya da agajin gaggawa Sadiya Umar Faruk a Gaba. Wai ta gaza, saboda kawai ta fito daga Arewa. Da mu ake haɗa baki ake cin mutunci gwamna Ganduje, ɗan Rufa'i, ministan gona, ministan wutar lantarki, Salamanman. An canza mana tunani akan tsofaffin shugabannin ƙasar nan na Arewa. Ba ma ganin kimar IDB balle Abdulsalam Abubakar. An gurɓatar da zuciyarmu akan alkhairan Sani Abacha. Sai a ce mana ga wasu kuɗin sata da Abacha ya ɓoye a ƙasashen waje. Mu ne muka ba da babbar gudunmawa wurin cin mutuncin tsohon sarkin Kano mai martaba Sanusi Lamido na biyu. Mun ci mutuncin Kwankwaso duk da cewa mun san yana da kishin al'umma. Mu ne kan gaba wurin cin mutuncin tsofaffin mataimakan shugabannin ƙasarmu, wato Atiku Abubakar da Nama Disambo. A cikin watan Ramadan ɗin nan da ya gabata, babu irin cin fuskar da ba mu yi wa mai martaba sarkin musulmi ba. Mun zagi Sheikh Dahiru Bauchi iya son ranmu, ba mu ma kula da shekarunsa ba. A yau mun wayi gari saboda ɗan nanayen fim ɗin Hausa, muna zagin malamanmu na addinin Musulunci. Mun tarbiyyarta da 'ya'yanmu zagin shugabanninmu. Wai a ce a jihar Katsina yara ƙanana wanda ba su wuce shekara 18 ba, su ne suke fitowa fili suna zagin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda ya fito daga jihar Katsina. Kuma iyayen yaran nan suna kallo suna dariya. Wannan wani irin abin takaici ne. Yau an bar mu da Boko Haram, an bar mu da ɓarayin mutane, an bar mu da miliyoyin mabarata da makakkun matasa 'yan ƙwaya. An bar mu cikin jahilci da ƙagaggen talauci. Zawarawa ko ina, maza da matanmu na aure mafi yawa mazinata ne. Ga yara marasa tarbiyya, gashi yanzu mun waye gari zina ta zama ado. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kalilan daga cikinmu ne na Allah wanda har yanzu alfarmarsu muke ci. Kai mun ma yi ƙurunƙus, manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an samu sinanni 'yan Arewa sun fito fili sun keta mutuncinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Astaghfirullah wa atubu ilayh, astaghfirullah wa atubu ilayh, astaghfirullah wa atubu ilayh. Honestly, I am speechless. Wallahi mun ɗauko hanyar taɓewa, sai wanda Allah ya tsirtar da shi kawai. Al'ummar Arewa, muddin da mu canza ɗabi'unmu ba, to ko ja babu, wallahi sai mun wargatse. Bari na fito muku baro-baro. Wai dan renin wayo har wani daga cikin shugabannin kuɗi ya fito fili ya ce justice for Jennifer, justice for Uwa, justice for Tani. Amma ba mu taɓa ganinsa ba ko 'yan korar irin su na Arewa su fito su ce justice for yaranmu na Kano da aka sace, justice for Inuwa Yalo, kai da ma sauransu da suka faru da dama. Kuma babu ɗan Arewa da aka samu da hannu cikin wannan fyaɗen, amma duk mun ɗauka muna ta yayatawa wai mu ma ba mu yadda ba. Kai duniya, wai har mutanen kudu su tsine mu shugabanninmu, mu ma mu taimaka musu wajen tsine mu shugabannin namu. Kamar su a kudin ba su tsinannin shugabanni. Mutanen Arewa mu sani, ko mai 'yan kudu suka yi mana, mu da shugabanninmu muka jawo mu kanmu. Allah mun tuba, Allah ka tsare imaninmu, kuma Allah ka shiryar da al'ummarmu ta Arewa. Allah ka kare mu da al'ummarmu akan wannan annobar faɗin da ake fama da ita a ƙasar mu. Amin summa amin. Domin taya mu yaɗa wannan saƙon zuwa inda ya kamata, ku yi like sannan ku yi mana share ɗin wannan bidiyon. Idan kuma yau ka fara shigowa duniyar mamaki, ka danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu akan lokaci. Mun gode.